Gaba ɗaya ai zanga-zanga ko wancan abin kawo gaba ɗaya. Komi ya cije. Ubangiji Allah ya kogo. Ko gana ma yanzu ma gaba ɗaya bari wala. Ya ke cire. Wale, kwana biyu. Za a yi Allah kaya ne ka so wani kayan rubuki na gare mu. Ina gina ko shadda kaka so, gizna kaka so ko kananan kaya ba ba lahiya. Kahera gizna ne ka so. Ba wannan ba akwai canji hannunka. Ba a rasa da. Ya na transfer ko cash. Bari in mata. Kuma za ka sami wala in ba 10,000 ba an sasu wala. Na tura ma. Kasa. Awo na gina su lahiya lona. Cida. Baba don Allah kasu yage. Karhe shidda. Kasu yage. Kasu yage. Lahiya lona. Abba, mallan zare ya ake ciki ne wallahi. Wala bi. Uran aure gare mu. Abokiya. Kai zare wanda kida baka tuwai ya ka an samu matsala ha ni ba su da baka kana. Kai karamin dan iska ne. Ai yanzu kai gane ko iskanci trending ya kai. Sai suwa dai sun bace. Haka ne na ko. Yanzu kaya na sai san masu in ya to na sai zai da shi. Ka take ce ma Dawuda ya diba gehen lungun nan akwai su tuwa daya shi su hannunsu. To zan bashi. Yanzu ya za a magana ku iya kada zan bashi tuwa su. Tuwa cash na ko transfer. Kai ka sani ba mu cash. To ina da account ɗinka ba. Wallahi ba na yi Allah ko ina ba ku zuwa sai kasa gare ka wallahi ba ka sami su ko ina ba UBA na ba UBA na sa su to ni na mi a ciki awo babu wani ko mi a ciki ne sa ma hada min ba nawa sami sa 15k a sun yawa ka bari a baka 30 mun saba mana sa 30 ba mu ba mu Allah sai mu wa issues na ka hawa awo shi na mina na halin shi na laya gaba shi na tsawon sai sannin tuwayi na ofisa di ba a ga ban da tuwayi ka san mai tuwayi wallahi da mu aure gare mu sai an ban tuwayi na gaba ɗaya babu wani abu gaba ɗaya ka fata sana sai an tare ofisa ba a jin ko ni wala ba ga daban-daban ma shi ka sa tuwayi ka sai san mai tuwayi yau wallahi in tunubu abba ba kai sai na wuce babu ruwana da sai ya mai da lita ne a yau wallahi sai na kai rike min What